28 sai aka baiwa babban sa sai fushi ya bar kasar bayan Allah yayi wa yarima rantsuwa shine dan sa bayaro ya zo fika daga nan kuma sai ya zauna a gera gaba daga nan ya zauna a giliri inda anan ne ya rasu bayan mutuwar bayaro sai dan sa Abdullahi tare da jama'ar sa suka taso zuwa Yuli daga Yuli kuma sai Abdullahi ya roki sarkin Yuli dan ya bashi wurin da zai zauna tare da jama'ar sa amma sarkin ya ki amma bayan ya isar da kukan sa ga sarkin Miri sai sarkin ya yaddar masa da ya zauna a kasar Yuli shine fa ya taso zuwa Turwon tarihi kuma ya nuna mana cewa Malam Yakubu dan Abdullahi Dadi shine sarkin Bauchi na farko wanda ya shekaru 40 akan gadan Sarauta Sarki na biyu Malam Ibrahim dan Yakubu ya shekara 37 yana mulki Sarki na uku kuma Malam Usman dan Ibrahimu ya yi shekaru 6 akan gadan Sarauta Sarki na hudu Malam Umaru dan Salmanu ya yi shekaru 17 yana mulki Sarki na biyar Malam Muhammadu Mu'allidi dan Ibrahimu ya yi shekara 6 akan gadan Sarauta Sarki na 6 Malam Hassan dan Mahmudu ya yi shekaru 6 akan gadan Sarauta sai Sarki na 7 Malam Yakubu mai gari dan Usmanu ya yi shekaru 33 yana kan gadan Sarauta Sarki na 8 Malam Yakubu na 3 dan Umaru shi ya yi shekaru 13 akan gadan Sarauta sai Sarki na 9 Marigayi Malam Adamu Jumba wanda ya yi shekaru 28 akan gadan Sarauta an haife mai girma sarkin Bauchi marigayi Malam Adamu Jumba a unguwar Kobi cikin garin Bauchi ranar 16 ga watan Agusta hijira ta 1907 salin Malam Adamu Jumba daga gidan Salmanu ya fito Salmanu kuwa dan Yakubun farko ne shi Salmanu shi haifi Abubakar shi kuma Abubakar shi haifi Ahmadu sannan Ahmadu ya haifi marigayi Adamu Jumba Sarkin Bauchi marigayi Malam Adamu Jumba bagere ne domin daga cikin kabilar Gerawa ya fito su kuwa Gerawa sune waɗanda Yakubu ya fito daga cikin su bai girma marigayi Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba shi mutum ne mai ladabi da biyayya da adalci wajen baiwa kowane mutum matsayin sa gashi kuma da girma ma'aiki yana da hakuri da gaskiya da san rukun Allah yana da san addini da san zaman lafiya baya san munafunci ko shirya aikin asha tun asalin sa shi dattijo ne dan kuwa yana da kamun kai kuma kome mai wucewa ne a gurin sa domin ko baya rike mutum a zuci balle ramuwar gayya ana nan yana sarautar wazirin Bauchi Allah da ikon sa kawai ranar 28 ga watan Oktoba hijira ta 1954 sai aka nada shi sarkin Bauchi bayan an tabbatar wa marigayi Malam Adamu Jumba da sarautar Bauchi sai aka rantsar da shi aka bashi sandar sarauta da sauran kayayyakin gargajiya na tun iyaye da kakanni kamar su takobi da alkyabba da zobe da kuma sanda Sarkin Bauchi marigayi Malam Adamu Jumba shine sarki na farko da ya fara tafiya Ingila da Rasha a cikin sarakunan Bauchi saboda iya aikin marigayi mai girma Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba irin na mulki wajen zama da makwabta ya taba daidaita waɗansu rikice-rikicen kan iyaka tsakanin iyakar Jos da Bauchi da iyakar Gombe da Bauchi da iyakar Potiskum da Bauchi rikicin da har wayo bai sake tashi ba kuma shine kwantar da hargitsin tafa balewa wanda shi sanin kowanne har zubar da jini akai
amma sarkin Bauchi marigayi mallan Adamu jumba dan jarin takarsa yaje ya zauna a wurin ya sasanta ya kwantar da tarzumar tun wannan sasantawar ne da yi har wayo ba a sake yin tawaye ba a kasar haka kuma ya taba kashe wata wutar fitina da ta taso ta tashi a kofar wunti lokacin da wani jami'in yan sanda mai suna Hamza Katsina dan sarkin Katsina ya kade wani yaro dan goto na wunti da mota aka kade yaron inda ya mutu har lahira maimakon ayi tashin hankali ko a ce za a rama a wajen ko a tafi wajen shari'a tunda sarkin Bauchi marigayi mallan Adamu jumba ya tafi wajen sai aka yafe gaba daya albarkacin sa bakin sa daidai irin waɗannan suna da yawa to saboda irin wannan kwazo da jarumtaka da iya aikin sa na tafiyar da mulki ne ya samu lambobin girma kamar haka CBE da CMG da CFR da kuma CBC dan tsananin jarumtakan sa ne tun ma ba game da na wajen hargitsin tafa balewa ba sarauniyar Ingila ta bashi wannan lambar wadda ta same shi daga baya wato lambar CBC lokacin mulkin marigayi sarkin Bauchi mallan Adamu jumba Bauchi ta habaka kware da gaske ta fannin halin rayuwa tattalin arziki da kuma na siyasa tunda yake shi sarki ne shahararre ai babu mamaki a samu yana da abokai musamman ma sarakuna abokan sa waɗanda muka sani su ne kamar su sarkin Gombe mallan Abubakar Umar da sarkin Katagum marigayi mallan Umar Faruk da sarkin Das Alhaji Usmanu Maleka da sarkin Misau mallan Ahmadu Alhaji da sarkin Ningi mallam Ibrahim Gurama daga wasu jihohin kuma akwai babban abokin sa masoyin sa sarkin Ilorin Alhaji Sulu Gambari sai sarkin Wasai Abdullahi mai Kano daga messenger daga musaki ya ka kasan wannan yin mutum wato wajibi ne din ne ana bin gaskiya a san dole ne zai baka sha'awa ko ya gwada rayuwarsa ta duniya akwai nan ba ake ciki daga messenger ba zan yi cikin kamar sun ya kada ka dai sanar da ni kwarta da matsayin messenger amma ai kata ni sarkin yanka ka san wannan mutum yana da wasu baiwa wanda shi na ban mamaki ya karantar da ni ko farko ka ta da ni ya sa ni na fara son su tun wannan lokaci a cikin zuciyata kuma tsakani da Allah ina ma'aikaci na gwamnati cikin lokaci a makaranta a department na makaranta amma an kawo wani nan goci na aiki amma ina a ma'aikacin gwamnati a muka shi kuma sun gona ni da farko da mata ya doke na motoci ya doke na motoci a kan gama wasan gona sai na ci mishi ne zan kuɗi a kuma lokacin nan ba mu kuci wannan na gwada muka mu gane idan an gari tara ko idan 48 ko 49 a miso da ka fara wasan gona cikin lardi ko ci gaba ki daya to baturin makaranta ya tafi ya bar ni na je na tambaye shi a lokacin Allah ya ɗaga shi daga masinja ya ba shi wakili na son ka tun a wannan ma'aikatar ya faru da mawa daga masin da ya zama wakilin wani yana shi ne yake wakiltar sarkin Bauchi a wannan ma'aikata wadda ake ce department na aikin gona na ne ta kusa wace a lokaci na roƙe shi da na zo zan shiga moto shi ta sace a lokacin kuma irin can kudu din nan na safe kuma babu motocin kasuwa ba ko ne da na zo zan shiga moto na kama baya dan hau ta jimana Adamu zo nan
shawara
ma majalisa cikin waɗannan ɗan uwansa don sarauta ne na fada na sarki na ƴaƴan sarki to kaji yadda ake sarautan kenan kuma in an zabe su da na gargajiyan da wanda sarki ke jin ra'ayi da wanda sarki ke nuna ƴan uwansa daga ciki to duka an gama za a rubuta a aika da shi wajen gwamna sai kuma irin abin da yace sarauta na biyu shine na masu gunduma to masu gunduma kuma ƴan majalisun gunduma su suke taruwa da dattawan gari kamar masu ungunni da wakilan gunduman su to su suke taruwa su zabi wanda za a nada shi mai gunduma to sai su aiko da shi wajen hakimi hakimi kuma wajen karaman hukumar su to karaman hukuma kuma za ta aiko da labari wajen sarki to sai kuma sarautan mai littafi su kuma jama'an gari akan dauki kogala daga ladima da madaki da wambai to su za su taru kamar su uku su dauki daya daga cikin ƴaƴan sarki su aiko da shi ma hakimi hakimi kuma aika ma karaman hukuma kuma ta rubuto ta aiko ma majalisar yamar council to babban abin ne da kamata da fuska wanda shi ke da za a kasa tukar da a shi ne yana sarkin bauchi wanda za a iya ce dumin tasar ce amma a cikin yana sarkin bauchi ne ta dubu a ya kuma yi tausiri to wannan su ne kaɗan daga ni abubuwan mamaki ne ina tabbatar maka ba a samu babban dan majalisar da ya san bauchi ya san kan da zai cire hakkin jama'a bisa kan shi ne tuni da gaskiya kuma a takaice su ne abubuwa na gabatarwa da mamaki dan kaɗan a domin lokaci akwai wasu wanda kake so ka nuna ranka dai akwai tambayar da ake so maka game da hakkin sarauta a waɗanne abubuwa ne suka sa a zaɓi wani sarki a shuruɗa wanda suke sawa a zaɓi sarki yana zuwa da kuma akwai abin da ake da shi sako a lokacin da aka aiko da takarda da lokacin gwamna cewa masu zaɓen sarki su taru zaɓi sarki a kan doka su masu zaɓen sarki na a bisa doka aka yi su ba haka su ke tara su ba a bisa doka aka yi su wanda gwamna ya sa hannu cewa su ne masu zaɓen sarki to ɗan ƙasa aiko takarda daga ofishin gwamna cewa su tara to gwamna zai aiko da saƙo bayan sun taru zai aiko da saƙo ga ɗan majalisa masu zaɓen sarki ko hakimi na gargajiya ba da sharuɗa na cewa ga irin mutumin da ya kamata a zaɓe shi kuma in za a zaɓan a zaɓa a bani na wannan gida masu sarauta alal misali mu a nan muna ce baniya a wasu wurare za a ce bani shehu kaza ko bani sarkin wuri kaza nuna mu baniya wa'in da abubuwa muhimmai ne na farko mutumin nan ya zama na wanda zai karɓu da jama'ar zai duka wanda jama'a su masu shi na biyu mutumin nan wanda shi ke shi zai riƙe amana amanan nan da ake nufin amanan gwamnati da amanan jama'a da zai mulki su na uku ya zama na mutumin nan zai iya daidaita jama'a kowa da kowa ya dauke su bai ɗaya abinda ake nufi ne ya dauke su bai ɗaya shine in hukunci na gaskiya ya kama wannan ka yi mishi karkace kana son wannan ko kafi son wannan shine daidaita jama'a ma'ana kenan na fatan ka gane ya zama da mutumin nan ya kwashe a cikin hulɗa na mulki kuma shekaru
suna shiga a ciki domin akwai matsayi wanda yake an gama sanin mutum ya ci kan mutum yadda za a bashi jama'a ya yi ne a daga da mana mutumin nan zai iya yin an bashi kuma ba a kasa waɗannan su ne kaɗan daga cikin sharuɗa da ake samu daga sakamai abinda sarki zai fara yi daga an ce wane ne sarki ya ce daukar rantsuwa a gaba ga wanda ya bashi din ba yawwa to daga nan bayan an gama biki to dai yi jawabi wanda yake zai nemi zaman lafiya na mutane kasan gaba daya to daga nan in ya ce gidansa nan zai kama hanyar sarautu kuma wanda ke zai ci gaba kai irin wannan abu kuwa sai wanda fado ba kafa ga wani abin da za a yi bayan wannan yi to iyaka kenan to tambayana kuma ta ƙarshe shine menene dalilin da yasa akan jinkirta zaben sarki da kuma dalilin da yasa akan zabi sarki da wuri wato zaben sarki da wuri hali yakan sa a zabi sarki da wuri jinkiri shi ma hali yakan sa a yi jinkiri wayannan sai kawai dalilai banda shi babu wani dalili kamar kowane irin halaye to wani zai zama daga yi sai a ga akwai bukatan a yi wani mutum maza-maza wanda ke ba ta sai a yi wani bincike ba yawa to akwai wani wanda yake in filin ya fado bai kanti ba wato babu kowa a kai to dole sai ai an buka akwai wadansu tunani masu zurfi wanda za a yi kafin a yi su to wa'ina su suke kawo jinkiri din a bauchi masu zaben sarki wanda zauna ya sha hannu na gargajiya masu zaben sarki na ɗaya da ladin aiki na biyu ma da ke ci aiki na uku sarki ya jinkiri aiki na fuku wan bambanci da biya na ajiye na shidda a da alkalin bauchi waɗannan hakimai da alkali tun yaƙuba na farko ya gwada su in babu sarkin bauchi su ne za su taru da sarki su mamaye abu wannan ya baka alaba sirtin a shi tuntuni akwai makwabiya tuka lura kuma da wani baiwa mutumin da kai ne sarki bauchi na farko kasan za ka mutu tun baka mutum ba kai waɗanda za su naɗa wanda zai gaje ka ai wannan baiwa ne ai ka ga wani ne sai in ya ba zai ce ko ba in ya mutu sai a yi ɗauki ba da bi amma ka lura da imani na ainihin wannan mutum kuma da farko saboda bawan Allah ne ya san komai yana da ƙarshe tun bai mutu ba shi ne waɗannan ya ƙara zama abokance da ɗan zama abokance in bayan babu ne ga masu nada wanda zai gaje ni daga ni har kuji ko ki na har illa masha Allah su ne masu nada akan ban mun bawa ne ko kana da wani sako wanda zaka yi wa jama'ar ka a game da wannan mulki da kai akan su daga 1954 har zuwa yanzu sakon da zan musu shine da kullu na musu fatan zama lafiya da ƙaruwan arziki da kuma biyayya mai shugabanni da 'yan uwa da kuma zumunta kar a yi wasa da zumunta ko kankani kuma kowa ya kula da addinin da yake yi to irin abubuwan da nake faɗa musu kenan a kuma lura da dokoki kar a yi wasa da dokoki idan mutum yana son mutuncin sai zauna lafiya ya tsare dokoki da aka cimfida su a kan ƙasa.